الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف مرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأنصاره حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جماعة السلام عليكم كما عندك سابا كوكما ci gaba da wannan aiki na alkhairi na muqabala wadda aka fara yin ta tun last week, yanzu ma insha Allah za a ci gaba kamar yadda aka saba. Kuma kafin mu fara komi za mu yi addu'a tukuna, sannan sai mu shiga cikin maudu'i, sai mu yi salatin annabi. Allah samu yi wannan taro lafiya kamar yadda muka fara. Allah samu cika lafiya. Allah ya bamu nasara wannan taro. Allah kuma ya tabbatar da digadiyanmu kan gaskiya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To kafin mu shiga maudu'i insha Allah za mu karanta ƙa'idodi da sharuɗan da wannan zama take kunshe da su insha Allah ta'ala gurguje. Na farko, wannan zama da za a yi ta ne yau nawa ga wata mana? 19 ga watan biyu 2017 22 ga watan biyar hijira annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1438 yau kuma lahadi insha Allah ta'ala a wannan cikin gari na Bauchi, a wannan wuri mai albarka wanda yake M&J za mu ce mata kawai. Alhamdulillah, wannan zama za a yi ta tsakanin yan ɗariƙan tijjaniya, mu yan ɗariƙan tijjaniya da kuma yan uwanmu wanda suke ɓangaren izalatul bid'a wa iqamatis sunna. Sannan kuma wannan zama insha Allah ta kunshi wasu ƙa'idoji wanda za mu gudanar da wannan zama a kanta. Maudu'ai da za a tattauna yanzu shine mafhumul awliya fil islam. Ɓangaren izala suna so daga ɓangaren ɗariƙan tijjaniya su musu bayani akan fahimtansu akan abin da ya shafi waliyai, sannan kuma za a ba su dama su faɗi tugume-tugumen da suke ganin ba su yarda da shi ba kan abin da ya shafi waliyai da karamominsu. Sa'annan maudu'i na biyu, ɓangaren ɗariƙa sun nemi izala su musu bayani akan maudu'i mai suna tajsim, wato yi wa Allah jiki a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. Saboda haka 'yan tijjaniya suna tukuman izala cewa suna yi wa Allah jiki, saboda haka za su tukume su akan wannan, su kuma za su ba da abin da suke dogara da shi na hujjoji akan abin da suke faɗa. Sa'annan maudu'i na gaba wanda insha Allah ba yanzu za a yi shi ba, muna gani ko da dare ko nan gaba kaɗan, shine at-tawassul wal wasila. Wato za a yi magana akan tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bangaren izala suna neman bayani akan tawassuli da 'yan ɗariƙa na tijjaniya suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan 'yan ɗariƙa sun ne ɓangaren izalatul bid'a za su yi musu magana, wato kalimatu izalatul bid'a fil islam, matsayin kalman izala a musulunci da yadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan sune maudu'ai da za a tattauna insha Allah ta'ala. Sa'annan tattaunawa an gina ta akan wayannan sharuɗa. Sharadi na ɗaya, akwai alqur'ani, akwai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma akwai aqwalu salafus salih, yanda magabata na ƙwarai suka fahimci Qur'ani da sunna da kuma yanda suke tafiyar da lamuransu. Wannan shine sharadi na ɗaya. Sharadi na biyu, za a ba kowane malami minti 20 daga farko, amma idan ya ga dama zai minti 15. Zai ba da malamin da ke kusa da shi ya cikita masa minti 5. Bayan an gama wannan, za a ba wa shi ma ɗaya malamin wannan dama. Sa'an nan za a ba da minti 5
kowane malami ya yi comment akan abun da ɗan uwansa ya yi. Sannan za a ba da minti 5 kuma kowane malami za a yi tambaya a ciki na minti 1, sannan kuma zai ba da ansa cikin minti 4. Wannan shine sharadi na 2. Sharadi na 3, mun ce wannan hall din tana kunshe da mutane alal akalli mutum 15 banda official mutum 10. Wannan shine bisa sharuɗan da muka yi kenan. Sannan kowane malami sharadi na gaba, idan time isa ya koda ya koro bayani zai yi haƙuri ya aje wannan bayani a take, daga nan in an nuna masa kawai time yayi sai ya yi haƙuri sai ya tsaya. Sa'annan ɓangaren timekeepers an sharaɗa musu cewa minti 20 na farko kafin ya cika, in malami ya yi minti 10 za a nuna masa yatsa cewa saura masa minti 5 idan mai tsayuwa a minti 15 ne. Idan ya je minti 5 wanda yake na ƙarshe kenan, shi kuma saura minti 2 za a nuna masa cewa saura masa minti 2. Wannan shine sharuɗan da insha Allah ta'ala za a gabatar da shi wannan zama mai albarka a kansu. Allah ya jagorance mu, Allah kuma ya nuna mana gaskiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, kowa ya sa wayansa a silent. Ba tare da ɓata lokaci ba, ni a ɓangare na ɗariƙan Tijjaniya zan gabatar da malamin da zai na'am sa'annan kuma akwai magana cewa kar wani mutum wanda yake sauraro ko kabbara ko wani hayaniya ko wani abu sa baki a ciki, duka an haramta. Kuma tunda dukkan mu musulmai ne, mun zo ne da mu fahimci addini, almuslimuna ala shurutihim. Ya kamata a ce kowa ya san matsayinsa bangaren addini, ba wai an zo jayayya bane. Kuma abinda na manta shine yadda mutane suke tunani ba haka bane. Lalle wannan zaman da za a yi ta, ba wai wannan malamin zai ce na ƙure malawa ne ko don na ƙure malawa ne bane. Su masu sauraro yayin da aka gama wannan muƙabala, masu kallo su za su yanka hukunci. Saboda haka kawai kowa zai yi sending message ne, kawai zai yi bayani akan abin da ya fahimta. Allah ya ba mu sa'a. Bangaren mu na ɗariƙar Tijjaniya muna da malamin da zai yi presenting na wannan maudu'ai, shine malam Abul Fatahi As-Sani insha Allah ta'ala. Ina mai gabatar da shi a gabanku a matsayin mu na bangaren ɗariƙar Tijjaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Ya kamar yan uwa yadda Ubangiji ta'ala ya haɗa ma cikin wannan zaman, mai gabatarwa ya faɗa na farko game da cewa wannan zaman da zamu yi muna fatan Ubangiji ta'ala ya sanya alheri a cikinsa. Sannan ba mun zo bane manufar wai wane kwarawa ne, domin mu gane cewa muna roƙon Ubangiji ne ta'ala ya sanya ya nuna mana gaskiya ce mu bi ta, ya nuna mana kuma kuskure mu kaurace mata. Wannan shine makasudi, ba wata makasudi fiye da wannan. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci. Wanda zai gabatar ta wannan da bangaren abin da ya shafi su ahli sunna, wanda zai gabatar shine Malam Umar Suleiman, zai gabatar da abin da ya shafi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam insha Allah ta'ala. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci akan abin da zamu tattauna a cikin wannan lokaci. Kalma ta kusan karshe wadda shi malam ya ambata, wajibi ne mu gane cewa nan ba waje bane wanda zamu ta yin hayaniya ana kabbara da wasu kalmomi da suke kamancece ne yan haka wanda za su sanya waje ya zama cewa ba nutsuwa. To gaskiya ba mu bukatan wannan, yasa muka sanya shi daga cikin shari'a. Amma muna fatan kuma lalle ɗan uwa za su ba mu haɗin kai 100%. Allah madaukakin sarki mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ɗan gyara kaɗan da nake son yi wa malam kaɗan, cewa ɓangare na ahlus sunna muna yi da izala ne, dukkan mu ahlus sunna ne, ko suna ne wanda ya haɗa kowa da kowa. Saboda haka ina so da ka ƙara jaddadawa ko ɓangaren ku na ɓangaren izalatul bid'a wa iqamati sunna. Ina gani kaman wannan kalmar ba zai kawo hayaniya ga dukkan wanda ya san su wane ne
wato waɗanda suke yan izala ba. Duk kalma ce kwaya ɗaya ahli sunna ce, ba wani kuskure a ciki. In an ce waɗanda suke kan wannan fannin ana nufi ahli sunna kawai. Duk wanda yake ina gani ba ta kalma fice ce da sai ka gabatar da malam. yau. Ya gabatar da shi. Okay. To insha Allah yanzu malam zamu bashi sai ya ci gaba. Na'am. Time. Ko ma ka zana wa. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم جميعا من البدع والضلال وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya kaddari sadurmu a safiya ta yau wadda shine 21 ga watan Jumada al'ula shekaran hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1438 wadda shi ne daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2017 miladiya wadda mun haɗu da 'yan uwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan safiya ta Lahadi ba da komi ba sai don tattaunawa domin maslaha ta addinin musulunci. Kamar yadda bayani gabata abinda ya damu a wannan lokaci shine sabani na fahimta da yake tsakanin jama'atu izalatul bid'ah wa iqamatus sunnah ahli sunnati kenan wal jama'a da kuma mabiya aqidan tariqa ta tijaniya, yadda mu muke daukan waliyai daban da yadda mu muka ga suke daukan waliyai. Wannan yasa muka zo muka kira 'yan uwa domin su zo su gani kuma su ji kuma su zamo shaidu su zamo alƙalai game da yadda wali yake a cikin aqida ta ahli sunnah wal jama'a da kuma yadda su bangaren ɗariƙan tijjaniya suke ɗaukan waliyai a wajensu. Kafin kai tsaye in ambaci abin da zan ambata, an gabatar da wani abu wadda na sharaɗi ne yana da matukar muhimmancin sai yasa naga ya kamata yi magana a kansa. Dukkan musulmai sun yadda cewa addinin musulunci yana da masdari inda ake samo abu. Addinin musulunci yana da asali, duk abin da yake addini ne lallai dole a same shi cikin ɗayan abubuwa kamar uku, wasu sun ƙara ya zama 4. Na farko dole ya tabbata abu yana cikin alkur'ani, kamar yadda aka ce alƙalai su ne masu sauraro, su ne za su yi hukunci. Dole ya zamo duk abin da mutum zai kawo ya tabbatar da shi ya zamo a cikin alkur'ani, kuma in ya kawo aya dole ya faɗi magabacinsa wadda ya gabace shi cikin magabata ya yadda aka fassara abu yake. Ba wadda zai kawo aya, ina faɗa ne saboda an ce masu sauraro su ne alƙalai. Duk wanda ya kawo aya dole zai mana bayanin wadda ya fahimci wannan aya din cikin salafu salih magabata na kwarai. Sannan abu na biyu dole ya zama hadisi ne, in ba qur'ani ba dole ya zama hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ko abinda malaman musulunci suka yi ijma'i a kansa. Don haka akan waɗannan abubuwa guda uku da mu ɗaura wannan tattaunawa. Duk abin da ya fita cikin Qur'ani, ya fita cikin hadisi, ya fita cikin ijma'in malamai, ya saba wa mene sharuɗa. In aka ce abu ya kasu kashi kaza, dole a ambaci wanda ya kasa su, ko dai a cikin alkur'ani ko a cikin hadisi, ko kuma hadisin dole sai ya zama mene ya inganta, domin laisa kullu ma nusiba ila annabi sallallahu alaihi wasallam sahiha. Ba duk abin da aka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake zamowa inganta ba. Don haka waɗannan abu uku a kansu ne insha Allah ta'ala muka yi ittifaki tsakaninmu, za mu gina maganar mu akai. Don haka in ya fita ciki ya saba wa mene sharadi kenan. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ahli sunnati wal jama'a, wadda dai ake ce jama'atu izalatul bid'a wa iqamatis sunna, a yanda muke daukan waliyai shine yadda Allah madaukakin sarki yayi mana bayanin waliyai a cikin alqur'ani. Allah ya ambaci waliyai, ya kuma ambaci sifofin waliyai a cikin alqur'ani. A suratu yunusa Allah madaukakin sarki yayi bayani akan su wane ne waliyai. Yace ala ku saurara, inna awliya Allah, lallai waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu, ba a ji musu tsoro akan abin da za su tarar a gaba a ranar tashin kiyama, sannan wala hum yahzanuna, ba sa bakin ciki ko ba a musu bakin ciki akan ababen da suka tafi suka bari a duniya. Su wane ne waliyai? Sai Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah. Waɗannan su ne siffa biyu da Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin ƙur'ani. Dukkan wanda ya cika wannan siffa tabbas waliyi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Al'imanu wa taqwa, imani da kuma tsoron Allah. Kamar yadda Allah ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, kamar yadda dukkan mun ittifaqi cewa alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'da, sashi yana fassara sashi a cikin mene alqur'ani. Tafsirul qur'an bil qur'an ake gabatar da shi kafin abin da yake aka sai shi. Allah ya bayani cewa masu imani. Me ake nufi da imani? Malamai sun ba da ta'arifi akan abin da yake ya shafi imani. Imani a yaren larabci ana nufin at-tasdiqu wal istislam, gaskata abu da kuma mika wuya sallamawa. Kamar yadda ƴan uwa Annabi Yusuf suka ce wa ma anta bi mu'minin lana, ba za ka gaskata mu akan abin da muka gaya maka ba ko da gaskiya ne kuwa. Ashe imani a yaren larabci ana nufin da shi at-tasdiqu. Imani a shari'a ana nufi huwa tasdiqur rasul sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma akhbara bihi anillah wa an yattabi'a hadha qawlun bil lisani wa amalun bil arkan. Imani shine gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin abin da ya bada labari game da Allah, sannan abin da zai biyo bayan gaskatawa shine fada da baki da kuma aiki da mene gabobi. Wannan ya tabbata cewa wannan shi ake cewa mene imani. Malamai sun bada ta'arifi akan abin da ya shafi at-taqwa, tsoron Allah. Al-Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa al-Jami' li ahkamil Qur'an yake cewa wattaqwa ma'anaha mura'atu hududillahi ta'ala amran na'yan wal ittisafu bima amaraka an tattasifa bihi wa tanazzu amma nahaka anhu. Yace tsoron Allah a cikin musulunci shine kiyaye dokokin da Allah madaukakin sarki ya sanya wa mutum. Umarni ka aikata abin da Allah umurce ka, hani ka hannu akan abin da Allah hane ka, da siffantuwa da abin da ya umurce ka siffantu da shi, da kuma tsaftata daga abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana mutum ya siffantu da shi. Wannan shine ta'arifi na imani, wannan kuma shine ta'arifi na mene na tsoron Allah. Wanda mun ji duk wanda ya siffantu da wannan sifa a wajen mu ahli sunnati wal jama'a, al-imanu wat taqwa waliyin Allah ne. Allah ya ambaci mu'minai dukkan su a Qur'ani cewa waliyai ne. Allahu waliyul ladina amanu. Allah ya ce shi waliyi ne na waɗanda suka yi imani.
zalika bi anna allaha maulal ladina amanu. Bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum, a ce yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, lallai Allah madaukakin sarki da manzonsa su ne waliyanku. Don haka Allah ya tabbatar mana mu a Qur'ani cewa waɗannan su ne waliyai. Kamar yadda imani yana bambanta, haka nan ma walittaka gwargwadon imanin mutum da tsoron Allah sa, haka matakin mutane yake. Kamar da Allah ya ambaci cewa akwai as-sabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun, akwai kuma ashabul yamin. Don haka duk wanda sifatu da wannan sifa cewa mai imani ne sannan mai tsoron Allah ne, ya zama waliyi a wajen ahli sunnati wal jama'a. Sannan waliyi ba a ɗauke masa wani abu daga cikin abin da Allah maɗaukacin sarki ya kallafa wa bayi. Daga duk abin da Allah ya wajabta, duk abin da Allah ya hana, wajibi ne akan kowa. Don in akwai wadda Allah maɗaukacin sarki ya kamata ya ɗauke masa wani abu na addini ko wasu ababe, da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Mutum zai yi bautan Allah daga lokacin da alƙalami ya fara aiki a kansa har zuwa lokacin da rayuwarsa mene za ta ƙare. Saɓanin akasin yadda muke gani, wasu suna fahimtar wali yana wani abu na farilla ana iya ɗauke masa ko wani abin da ke da alaƙa da mene, wani abin da ke da alaƙa da wannan. Don haka wannan mu shine ma'anar wali a wajen ahli sunnati wal jama'a. Mai imani, mai tsoron Allah. Ana iya samun wali cikin 'yan kasuwa, ana iya samun wali cikin masu manoma, ana iya samun wali cikin masu ɗinka takalmi, ana iya samun wali cikin masu sai da rake. Ba wani abu bane na wanda yake da wani keɓantaccen daraja. Allah ya ambaci abu biyu, alladhina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani suke jin tsoron Allah, waɗannan su ne waliyai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ijma'i ne na dukkan malaman musulunci. Ba za mu zauna ma bayani cewa dukkan malaman musulunci sun tabbatar da wannan lallai shine waliyi. Don haka muna neman malam ya mana bayani game da yadda su a wajensu waliyai suke, domin yan uwa su fahimta kuma su saurara kuma su fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kamar yadda aka gabatar da kwanakin wata bangare guda biyu duka ba sai na gabatar ba. Abinda malam yayi bayani yanzu, Allah ya saka mar da alkhairi. Wannan shine mafhumul awliya aw mafhumul awliya inda na ahlus sunna. Ƙari kuma du shine afdalul awliya. Ba mamaki akwai wanda za su fahimci cewa mafifitan waliyai su waye. A wurin ahlus sunna afdalul awliya, a wurin Allah madaukakin sarki a fahimtar su ne wa farko, su ne annabawa. Farkon waliyai wanda suka fi kowa zamawa a wannan matsayi su ne mai annabawa. Mafifitan annabawa kuma ba su ne manzanni. Su ne kuma mai mafifitan annabawa su ne manzanni, musamman ulul azmi kamar Nuh, Ibrahim, Musa, Isa da kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma kamar yadda muka sani, akwai wanda suke da fahimtar ba haka bane ba. Su waliyi a wurinsu akwai wasu hanyoyi da ake bi a zama wali abin nan wato a zama wali akwai hanyoyi. To yanzu muna kalubalantar su ba mu wa'annan hanyoyi da ake bi a zama wali a ta bangaren su. Amma mu yanzu mun gaya masu hanyoyin da ake zama mai wali cikakke a wurin Allah babu ja. Dukkan ahlus sunna sun yarda cewa alwali shine wanda yake bin dokokin Allah, baya saba ma Allah gurgurdon hali. Wannan shine wali, kamar yadda ayin suratul Yunus ta fara, malam ya riga ya gabatar. A wurin malaman tafsiri kamar Ibn Hajar afwan, kamar malaman tafsiri akwai Imam Tabari, kusa ana ce masa Imamul Mufassirin rahmatullahi ta'ala alayhi. Sannan kuma akwai manya-manyan malaman hadisi kamar Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi, yake cewa asalin ma'anan wali al-murad bil wali Allah al-alim billah.
al'alimu billahi ta'ala al-muwazib ala ta'atihi, wanda yake da sanin Allah kuma yake tafiya ya dogara kan wato kowane lokaci galibi akan biyayya wa Allah yake, wannan wali babu shakka. Sannan kuma shi wali ba wai kamar yadda malam yayi bayani cewa za a ɗauke masa wasu hukumar takalif, babu. Shi ma yadda yake gwargwadon tsoron Allah gwargwadon walittakansa, wani waliyin ya fi wani wali, kamar yadda wani mumini imani wato tabakan an tabak ne, wani imani ya fi na wani fahimtar sa addini ya fi na wani. To wannan haka Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine waliyin mu'minai, yana fitar da su daga dubbai zuwa ga haske na imani. So kaga al-aslu imani shine me walittaka aure ahlus sunna. Sannan kuma akwai wasu akwal wanda idan suka yi bayani za mu fito da wa'annan bayanai domin mu tuhume su akan wa'annan bayanai, amma sai bayanin su ya biyo baya sai mu bidiro da wa'annan bayanai. Assalamu alaikum. To alhamdulillah mun ji bayani daga bangaren izala. Akwai sauran minti hudu. Mun yi maganin cewa in ma sun tsaya ne mu ne za mu shawarta mun kare karkare akan haka. Akwai sauran minti hudu. In akwai wanda ke da ifiraki in babu shi ne sai mu ce to ku yi sauri mai tayin ana dauka ne. Assalamu alaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato ni abinda zan dan kara a nan abu biyu ne. Na farko dai akwai bambanci tsakanin alkali da MC. In MC in alkalanci ya kamata a samu MC daban, wanda in an gama abu shi ne kamar dai moderating abubuwan. Wannan mulahaza ce. Sannan abin da nake son ƙara akan bayanin da suka yi shine su waliyai a aƙida na ahlus sunna wal jama'a. Na farko yana daga cikin wato aƙida na ahlus sunna wal jama'a shine mutum yayi imani da waliyai, sannan su wa'annan waliyan kuma suna da karamomi. Waliyai sannan kuma da karamominsu. Sannan kuma shi karama ba wai wani abu ne da misali mutum duk lokacin da ya ga dama dai zo ya ce bari muku karama ko wani abu ya muku ya yi abin nan ba. Abu ne wanda dama kamar yadda suka faɗa, shi Allah shi ne yake jibantar su. In wani abu ya zo ya faru mai yiwa na da a cutar da su ko da a musu wani abu, sai Allah ya tseratar da su, ko kuma Allah ya sama musu mafita kan wani halin da suke ciki na kunci da sauransu. Irin wayannan abubuwa da yake bayyana a hannun muminai masu tsoron Allah, wa'annan abubuwa su ake kira karama. Ba wai wasu abubuwa ne da a zo da su ko a ce maka wani ya raya mucece ko wani abu makamancin haka. To wannan shine abin da yake a wurin ahlus sunna. Dole a yi imani da waliyai, sannan kuma wa'annan waliyan suna da karamomi, sannan kuma karamansu bayi cin karo da addini da abin da ya tabbata a cikin asali na shari'a musulunci. Assalamu alaikum. Game da Malam Umar ya yi abin da ya shafi ma'ana ta wali, yadda su ahlus sunna suka fahimci wane ne wali. Wato kamar yadda ya ambata, kusan malami na gaba ya kawo wato asalin aqwalus salaf salih game da yadda suka fahimci wato wali a karkashin ayoyin da Malam Umar ya ambata. Kuma tabbas abin da ya ambata a ciki lalle ya yi bayani akan abin da ya shafi sufofin waliyan nan guda biyu ne, su ne attakawa da al'iman, waɗanda wa'annan abubuwa guda biyu su ne waɗanda wato suke mai da mutum ya zama wali. Sannan in ba mu manta ba cikin kusan abin da ya faɗa ba, wato Qur'ani yana fassara Qur'ani janibinsa, da haka yanzu insha Allah ta'ala kuma mulahada da akwai ɗaya daga ciki wanda yi akan cewa ya cancanta a samu MC, tunda ni alkali ne shi alkali ne, ya cancanta a samu MC guda ɗaya, in ba haka ba wani alkalin sai fa wani alkalin. Yawa, to ina fatan malam zai ya gane. To alhamdulillah mun riga da mun ji bayani daga bangaren izala. Dan mulahaza da zan yi akan maganar da suka faɗa
yana da kyau duk abin da za a yi shi kafin a shigo wuri ne ake yin sa. An riga da an shiga an rubuta abu ba a canja shi a lokaci guda daya. Saboda haka yanzu kowa ya ji waliyi a bangaren izala kenan. Yanzu ina mai gabatar da bangaren ɗariƙan tijjaniya, za mu ji waliyai da kuma yanayin yanda duk tambayoyin da suka yi insha Allah. Ina gabatar da Abul Fatahi Asani zai zo ya bada wannan so shi insha Allah ta'ala. Karmakallahu fadda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. الحمد لله كما يندم على بدن يدوب مقدمة بدن shiga cikin maudu'i na kai tsaye saboda na ji duk bayanan da suka yi sun gabatar da lokaci da komai. To a farko dama akwai abin da ake kiran shi al-istidrakat. Wannan istidraki da zan yi wa malam yayi magana yake cewa kaman da ya tashi yake cewa a wajen mu ahlus sunna da kuma aqidan dariqa. To dariqa ba aqida bace, ya kamata mu fayyace kowa yanzu ya gane. Na farko in an ce menene aqidan mu? Aqidan mu ash'ariyawa ne, shine aqidan mu asha'ira. In kana neman asha'ira mu ne aqida kenan. Sannan in kana neman mazhabar mu, mecece mazhabar mu ita ce malikiya. In kana neman mashrabun mu, menene mashrabi, to anan sai ka ce dariqa. Amma dariqa aqida daban, dariqa daban, mazhaba daban. Wannan ya kamata a gaske haka. To sannan sai kuma batu na biyu, abinda nake so kafin na shiga gyara na da nake so in danyi kamar yadda muka yi wancan karan. Dama mun ce za mu dinga dan taba, an dan yi gyara kaɗan sai mu dan taba. To yau gyaran ba a samu da yawa ba, amma dai an samu guda ɗaya. Alayyalin wanda aka samu shine an samu lokacin da malam na biyu ya tashi zai yi magana yana cewa indana sai ya ce ahlus sunna, la indana ahli as-sunna, ba zai zama ahlus sunna ba saboda indana din nan wannan inda din ta da abin da yazo bayan ta tana yi mai abin nan ne, tana yi mai jarra ne. Sannan kuma bayan ta yi mai kisra din nan wannan na din da mirin shi ta yi wa kisra. To ahlus sunna shi kuma sai ya zama to badali ne na wannan nunin din da ya shige din, na addalatu ala alfa'il suke kiranta, ko kuma na nunul azma, wato na ba na addalatu ala alfa'il ba, inda na wajen mu wanda take gwada mu. To alayi halin yanzu daga farko tunda sun buƙaci mafhumin waliyi a wajen mu wayan dariƙan tijaniya, alhamdulillah na ji daɗi ayar da malam ya bude da ita cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Amma na so a ce ya karasa karshen ayan zai ga an ce lahumul bushra. To anan karatun yake, kaka ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra yana nan a sama da wannan kamar yanzu yadda za ku gani. To na farko ga littafi, sunan littafin nan aljaishu alkafilu bi akhdhi as-sa'ri mimman salla ala shaykh tijani sayf al-inkari. To wannan littafi a ciki mai littafin yana faɗa gaba abin da ya faɗa na sifofin wali, yace wa amma haqiqatul wali, haqiqan wali mu a wajen mu tijjanawa shine fa huwa al-arifu billahi ta'ala, shine mutum masanin Allah, al-muwazibu ala ta'ati, wanda yake muwazibi yana kullun yana kan da'ar Allah, al-mujtanibu lil ma'asi, wanda kullun yana nisantar saban Allah, al-mu'ridu 'anil ladhati wash-shahawati, wanda yake kawar da kansa ga barin wani allazati wash-shahawati wanda Allah ya haramta. Wannan shine ta'arifin waliyi na farko a wajen mu. Bayan haka a cikin wannan littafin, sunan wannan littafin gashi al-ajwibatul musamma manahilur rashadi fil ajwibati an as'ilati ahli shadi. An yi shi a Tiku radiyallahu anhu tambaya, shi a Tiku sanka an tambaye shi tambayoyi ne akan ɗariƙan tijjaniya, sai aka mai tambaya ku ɗan ɗariƙan tijjaniya su waye waliyai a wajen ku? Ga abin da shi a Tiku yake cewa aljawabul hadi wal ishru, sai yake cewa innal waliya, ku sani shi waliyi laysa lahu wasfun yuqayyadu bihi, babu yuqayyadu bihi, waliyi bayi da wani sifa yuqayyadu bihi da za ka tangance shi da shi, amma sifan waliyi ghaira kaunihi min alladhina ikhtarahum Allah, shi dai wali yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya zabe su bi wilayatihi, Allah ya ba su walittaka, ghaira annahum sharatu, sai dai malamai sun yi ittifaki gaba daya, duk malaman sufaye sun yi ittifaki cewa an yakuna min ahli taqwa, wali ya zamanto yana cikin ahli taqwa, a'ani al-imtisal
lil awamiri wal ijtinaba lin nawahi. Ma'anan taqwa shine imtisalul awamiri, yin abinda Allah da manzo Allah suka ce, al ijtinaba nawahi kuma ka nisanci abinda Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ka nisanta, bi qadaril istida'a, gwargwadon ikonka. Sai ya ce wala yanfi anhu, to ku ji nan, wala yanfi anhu baya korewa waliyi anhul wilayata, baya kore mai me, baya kore mai wala yanfi anhul wilayata, ba abin da yake korewa waliyi wilaya, wuqu'u ma'asiyatin, fada cikin sabo. Ma'ana waliyi yana iya yin sabo, ba lallai sai waliyi ya zama to ma'asumi ba, waliyi zai iya yin sabo, li'annahu ghairu ma'sumin, saboda waliyi ba ma'sumi bane, walakinahu la yadumu 'ala al-isyan, sai dai waliyi baya tabbata akan sabon Allah. Littafi na biyu al-jayshul kafi. To abin da zai ba ku mamaki, abu na biyu shine yanda wannan abin da malaman namu suka tafi yayi daidai da abinda wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafinsa Al-Furqan bayna awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. Sai yake cewa da ya kawo irin ayat da malam ya kawo, sai yake cewa awliya'ur rahmani wa awliya'ush shaitan fa yajibu an yufarraqa baina haula'i wa haula'i kama farraqa Allah wa rasuluhu bainahuma, fa awliya'ul lahi humul mu'minuna almuttaquna kama qala ta'ala ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ya bada irin ta'arifin da malaman tijjanawa suka bayar, shi ma Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin shafi na gaba a cikin wannan littafi. Sai yake kawowa, sai yake cewa shafi na 78, sai yake cewa walaysa min shurutil ko min shart waliyil lahi, bai daga cikin sharadin wali an yakuna ma'suman, wali ya zama to masumi, kamar yadda shi Atiku radiyallahu anhu ya faɗa. Ibn Taymiyyah shi ma akan wanda yake, wannan shine mafhumin wali a wajen mu, mafhumin wali a wajen mu. Bayan a takaice wannan, saboda kan nayi dogo, akwai abin da nake so na karanto. Sai Ibn Taymiyyah bayan an gama wali, watakila dama mun ce mu tijjanawa ne, to duk yanda za mu je muna tafiya da silken mu, ba mu da jagoran da ya wuce Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To a mazaunin Shehu Tijjani, shi Shehu Tijjani ya bada ta'arifin wali, yayi ta'arifin wali, na Shehu Tijjani yayi ta'arifin wali da walittaka. Shin walittakan nan me ake nufi da ita? Ana nufin wani abubuwa ne daban. Ga Jawahirul Ma'ani a cikin juz'i na 2 shafi na 219 ga abin da Shehu Tijjani yake cewa, yace wa shuruɗi itibariha, sharaɗin lura da walittakan mutum shine ce al-istiqama. Al-istiqama, mutum ya zama ya daidaita akan shari'a. Shehu Tijjani yana cewa al-istiqamatu a'zamu karama inda al-awliya, daidaita akan shari'a shine babban karaman da Allah ya ba wa waliyyi. Akwai sauran karamu amma babba shine mutum ya daidaita. Shehu Tijjani yake cewa bayan haka a wannan ya kawo wannan saboda abin da yawa tsallaka, sai yake cewa wa qala yawman, wata rana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yace fil karamati, akan karamomi wal mukashafati, akan kuma kashafi na waliyyi. Sai yace me ake nufi da karama da kashafi? Sai yace shine an yakshifa Allah, wal littafin na ya dan tsatsage, yake cewa an yakshifa Allah shine Allah ko an yukashifa anillahi wa rasulihi, mutum wato ya samu kashafi game da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin kashafi? Ya fahimu kalamahuma, ta yanda zai dinga fahimtar maganganun su, wa ma tadammanuhu min al-asrar al-aqliyya, da abinda Qur'ani da hadisin manzo Allah suka kunsa na asrarai na hankali, wal anwari tauhidiyya, da hasake na tauhidi, hasake na tauhidi. Yace min ulumin ghamida, na waɗansu ilmoma da suke koye, wa afhamin daqiqa, da waɗansu fahimtoci masu zurfin gaske. Yace wa haqa'iqir rabbaniyya, mutum ya fahimci wato haqa'iq rabbaniyya. Yace wa kullama karrara nazuru fihima, duk lokacin da wali ya ƙara kallon Qur'ani, ya ƙara karanta alqur'ani, sai coci dali tajiddu lahu afhamun wa asraru, sai ya ƙara samun wasu fahimtoci da wasu surruka, wa hukumun wa isharatin ghayra ma fahima awwalan, sai ya samu wannan fahimtar da ba shi ya fahimta a farko ba. Shehu Tijjani daga ƙarshe sai yake ce maka wala yu'tillahu hazihi, Allah baya ba wa wali waɗannan abubuwan, wato ya zamno yana bin Qur'ani yana bin sunna, illa li khassati awliyai, sai zababbu daga cikin bayan Allah. Waɗannan zababbu daga cikin bayan Allah su ne waliyai. Bayan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gama a cikin Jawahirul Ma'ani,
ga al-aqida al-wasitiyya al-aqidatul wasitiyyatu na Ibn Taymiyyah. Abinda Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa shin a Ibn Taymiyyah sun su ma'alus sunna kamar yadda suke faɗa sun yadda da waliyai, to ga abinda Ibn Taymiyyah yake cewa min usuli ahlus sunnati, yana ɗaya daga cikin usul na ahlus sunna at-tasdiq bi karamatil awliya, mutum ya gaskata karamomin waliyai, wa ma yujrillahu ala aidihim, da abinda Allah yake gudanarwa akan hannayensu min khawariqil adati, na khawariqil adati, inji Ibn Taymiyyah fi anwa'il ulumi, cikin nau'o'in ilmai. To kaga shi tijani maganan da yake nan cewa Allah in zai zabi wali da ilmi yake kebance shi akan Qur'ani da hadisi. Ibn Taymiyyah shi ma yake faɗa kamar me shi tijani ya ce wal mukashafa, shi ma Ibn Taymiyyah ya ce wal mukashafati, da kashafi wa anwa'il qudrati, da nau'o'i na qudra, wa ta'thirat, da abubuwa na tasirin nan. Misali abinda kake ganin ba zai yi ba, kamar yadda malai fara da kowa da duba cewa sharadin wali a ce ko ya raya matacce ko ya raya kaza ba, zai iya rayawa, in ya raya din amma da izinin Allah, kamar yadda malai a tarifin sa kun ji yace an waliyan farko su ne wa annabawa. To in waliyan farko su ne annabawa, duk wali yana da karama. Ka duba cikin Qur'ani zaka ga Annabi Isa zai ce mami yana rayar da matacce, yana warkar da makahu, yana warkar da kuturu, amma sai ya ce maka me bi iznillah. To bi iznillah kuma abun mamaki a cikin Al-Furqan zamu zo mu karanta, Ibn Taymiyyah ya tabbatar yace dukkan karamomin waliyai mustamiddatun an same ta ne min mu'jizatil anbiya, daga mu'jizozin annabawa. Ashe kaga kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan lin nabi jaza an yakuna karamatan lil wali. Duk abin da zai iya zamantowa mu'jiza ne wani annabi, zai iya zamantowa karama wa wani wali. Annabin yana nan, annabinsa waliyin yana nan a waliyinsa, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Al-Furqan. Sai yake cewa wata asirati wal masurati an salifil umam fi suratul kafi, sai Ibn Taymiyyah karakawa kaman ga ashabul kafi cikin suratul kafi wa gairiha, wa an sadri hazihi al umma min as-sahabati wat tabi'ina, an samu karamomi na sahabbai da tabi'ai. Yanzu zamu karanta muku kadan daga ciki, wasairu firaqil ummati, da sauran firqa na al'umma, wa hiya mawjudatun fiha ila yawmil qiyamati. Walittaka da karama tana nan Ibn Taymiyyah har tashin kiyama. Allah yana nan zai ta kawo wannan waje. To bayan mun gama sai ya ce gashi daga cikin waɗanda suka yadda da waliyai, suka yadda da suwaye waliyai, qala Tahawi, al-Imam Tahawi yace a sharhin da ba sharhin mu ba, saboda Tahawiya tana da sharhi biyu, akwai sharhi na wato salafawa, akwai sharhi kuma na dariqa wanda Azhar ta dauka. To At-Tahawi mai sharhin salafiyawa yana faɗa a cikin sharh Tahawiya juz'i na 2 shafi na 745, yana cewa wa nu'minu bima ja'a min karamatihim, mun yadda da karamomin waliyai, wa sahha an istiqati bi riwayatihim, kuma ya inganta cewa wannan abun an karbe shi daga ruwaya ne ta hanyar mutane ingantattu. Sai ya ce sannan ga Ibn Abdul Wahhab, za ku ji suna cewa mujaddid Ibn Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab yana faɗa a cikin Ad-Durarus Saniyya, littafin da aka hada na fatawoyinsa, mujalladi 16, ga abin da yake cewa wala nunkiru karamatil awliya, ba mu musun karamomin waliyai, wa na tarifu lahum bil haqq, mun yadda da waliyai gaskiya ne, wa annahum ala hudan min rabbihim, suna kan shari'a na ubangijinsu, mahaba saru ala tariqati shar'iyya, matakar sun tafi akan hanya ta daidai na shari'a, wal qawaninil mar'iyya, sun yadda da qawanini da hukunce da Allah ya, illa annahum la yastahiquna shay'an min alwa'il ibadati, sai dai waliyai basu cancanta abota musu da kowane irin bangaren bauta ba, la halal hayati wala ba'dal mamati, suna raye ne ko bayan ba su raye, bal yutlabu min ahadihim addu'a fi hali hayatihi, za ma ka iya zuwa wajen waliyi ka ce maka addu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin farkin in ka zo ka ce ba a gane waliyi, gashi Ibn Abdul Wahhab yana ce maka za ka iya zuwa ka nema addu'a a wajen sa. Za ka yi ka je ka nema addu'a wajen waliyi baka gane shi ba, dole sai ka gane shi za ka je ka nema addu'a a wajen sa. Ya kuma yi itirafi da kan wannan. Sa'an nan ga wannan daga ciki akwai, gashi bayan mun karanta kaɗan daga cikin ina Al-Furqan, ga Al-Furqan na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ma yayi bayani a cikin shafi na 80, yayi bayani a cikin shafi na 87, ga abin da yake cewa, yana cewa ga abin da yake cewa wa hada kasirun fi kalamil mashayikh ka qauli Sheikh
Abi Sulaiman Ad-Darani yake cewa innahu la yaqau fi qalbi an-nukta. To amma an ce karama ya kamata mutane su fahimta, dole an ana batun wali sai an yi batun karama, saboda karama ce ta sa ya zaman to wali. Sai sa a ƙarshen ayi Allah yake ce malahumul bushra. To wannan bushara din ka je ka duba malaman tafsiri ka ga menene al-busharan da Allah ya musu, ka duba kowane tafsiri, ban ware ma tafsiri ko ɗaya ba, tafsirin ahlus sunna ne, tafsirin dan dariƙa ne, ka je ka duba kalmar al-bushara zaka sha mamaki a gurin. Gashi yake cewa Ibn Taymiyyah sai ya kawo na madan daga cikin maganganun malaman sufaye akan cewan karama da sauransu, sai yake cewa innahu la yaqau fi qalbi an-nuqtatu min nukatil qawmi. Ɗaya daga cikin manyan sufaye ya ce ina jin zuciyata tana karɓan ishara da karamomi irin yadda waliyai bayan Allah suke karɓa, sai yake ce ma amma fala aqbaluha, ba na karɓan wannan karamomin illa bi shahidaini, sai na auna su akan wasu shaidu guda biyu. Wannan shaidu guda biyu alkitabu was sunna, sai na auna su akan alkitabu was sunna. Wa qala abul qasim al-junayd, al-imam junayd ya kawo kamar yadda ibnu taymiya ya kawo rahimahullah, yace ilmuna hadha muqayyadun bil kitabi was sunnati. Ilmun mu na sufanci na dariqa muqayyadun an tattare shi ne, an dunkule shi bil kitabi was sunnati, da alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin su Abu Amr bin Najid yana cewa kullu wajadin, dukkan wani wajadi da zaka samu, alwajadu mu muka san shi hali ne nafsaniya, mutum da yake ya samu jazaba, ya samu jin daɗi da ambata Allah, yake cewa to la yashhadu lahul kitabu was sunna fa huwa batil. Idan ya zama na Qur'ani da hadisi basu mai shaida ba, wannan wajadin batili ne. Sannan kun san cikakkiyar maganar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatruhu. Da Qur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake auna. Sai batun khawariqul adat, idan mutum ya tashi zai ce to khawariqul adat yanda suke nuna a cikin waliyyi, na'am wali dole ya zamana, karka ce alladina amanu wa kanu yattaqun, dinnan mun yi imani, amma ban ce ba babu rahmatullahi wasi'a, amma kamar ni na san kaina zan iya cewa ni mumini ne nayi kaza, amma bani da karama. Amma zaka samu wali yayi imani kuma yana da karama. To yana ɗaya daga cikin alamun wali bayan istiqamansa akan alquran wa sunna, to ya zama da kuma yana da karama. Dole sai ka yadda da wannan. Ga kaɗan daga cikin ayoyi guda biyu daga cikin waliyai da ba annabawa ba wanda Allah ya gudanar da aminci 20. So masha Allah, daga ciki wanda Allah ya gabatar da su, gashi Allah yana faɗa cikin alqur'ani, yana cewa sai da tina Maryam alaiha salam wa huzzi ilayki bi juz'in naklati tusaqit alayki rutuban janiya. Lokacin da sai da tina Maryam ta zo tana naƙuda, faja al maqadu, sai Allah ya ce mata me, ta girgiza bishiyar dabino. In ta girgiza wannan bishiyar dabinan za su zubo mata, suna danye suna kaza. Sai da tina Maryam ba annabiya bace, waliya ce, ga Allah ya gudanar mata da abu. Ga abin nan dinta lokacin da annabi Zakariya alaihi salam in ya shiga cikin wajenta tana kalwa, sai ya samu abincin lokacin zafi ko bazara a wajenta, wani lokacin sanyi kuma ya samu abincin lokacin menene zafi, ya samu abincin sanyi, lokacin sanyi ya samu abincin zafi. Haka yake samu a wajen sayyidatina Maryam alayha salam. Sa'annan kuma bayan haka daga cikin wannan ayoyi da yawa, amma saboda an ce mun minti 3 ga maganar da nake so in karanta. Wasu za su ce muna fifita waliyai kamar yadda suke cewa wali da annabi, menene ya bambancin wali da annabi yake a wajenmu? Na farko ku sani alwaliyu annabiyu afdalu min alwali, annaba duk sun fi waliyai, kai as-sahabi ma ya fi waliyai. Ga abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, saboda lokaci barin karanta, yace ilam anna akhiras sahabati darajatan, ka sani karshen sahabbai wanda shine duk sahabban annabi masu girma ne, amma dai wanda ya zama ne shine mai karancin daraja a cikin su, wa anzalihim martabatan, ya zama ne shine ya fi su kasa a wajen daraja, afdalu wa a'zamu min kulli waliyin laysa bi sahabi. Shehu Tijjani ya ce wannan sahabin ya fi dukkan waliyin da ba sahabi ba. Sai sa ya kawo a cikin yaqutul farida yake cewa wa amaluna ma'hum kama qala shaykhuna ka tsayri qatatin ma da bibi numailati. Aikinmu da aikin sahabbai kaman tafiyan shaho ne shirwa in yana gudu, haka aikin sahabbai yake, mu kuma kaman tafiyan tururuwa haka aikinmu yake, inji Shehu Tijjani. Sannan al-Imam al-Qushairi yana cewa rutbatul awliya ila tablughu rutbatal anbiya, martaban waliyai bata kai martaban annabawa ba alaihimus salam.
lil ijma'il munaqad ala dhalik saboda ijma'in da malamai suka yi ittifaki suka kulla tsakani dakan an ce waliye suna da karama a wajen mu suna da daraja suna da kima kuma Allah yana fitar musu da wani abu da ya saba wa hankali dan haka wannan shine takaitaccen tarifin waliyi a wajen mu yan dariƙan Tijjaniya. musan lokacin na tambaya ne wannan zaka comment ne. Alhamdulillah na ji daɗi da malam ya ta bayanin ta'arifin wali. Na san masu sauraro da masu kallo duk sun gamsu cewa wali shine mai imani mai jin tsoron Allah. Da mu da su duk mun yadda don ta'arifin da ya ta kawo na malamansu lallai kowa fahimci ana iya samun wali a cikin kowace irin mutane. Amma mala ya ambaci cewa karama sharaɗi ne na zanwa wali wadda tambaya zai biyo baya. Tambaya zai biyo mala ya ambaci dole wali ya zama da karama. Wannan a wajen ahlus sunna karama ba sharaɗi bane na zamowar mutum wali. Babu ko shakka tsakaninmu da su duka. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya fi kowa daraja cikin sabon manzon Allah. Sau nawa Allah ya bayyana da karama a hannunsa. Tambaya zai biyo bayan wannan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu Allah ya bayyana karama gare shi irin wadda bai bayyanar ga Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ba. Sayyiduna Uthman radiyallahu anhu irin Usayd ibn Hudayr irin Salman al-Farisi Abu Darda radiyallahu anhuma wata suna cin abinci yana mene yana tasbihi. Bayan akwai sabon da sun fi su daraja ba su da irin wannan. Da haka mu ahli sunna ko da Allah bayyanar da karama a hannunka baya nuna kafi wanda karama bai bayyana hannunsa ba. Inda aka muna zaune duk imaninka da tsoron Allah ka daki benci ka ciro bera baya nuna cewa kafi kowa ko mu rasa wuta sai mu gaske ya fito a hannunka. Allah na iya bayyana wannan domin ya zama jarabawa gare ka. Baya nuna cewa don Allah bayyana haske mu a aqidar mu kafi kowa ba shar'i bane. Mala ambaci cewa inda magana yake lahumul bushara yace a duba kowane tafsiri a duba ga tafsirin da yake ga mana Ibn Kathir abu biyu ne. Tunda mun ce Qur'ani na fasara Qur'ani Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu innal ladina qalu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un wa abshiru. Wannan busharan tana auka aljanna kaman da nassin wannan ayin Qur'ani wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya tabbatar kamar da na faɗa da Qur'ani zamu dinga amfani da hadisi karkashin fahimtar magabata wa abshiru bil janna wannan a fili yake. Sannan an tambayi annabi wanda wani sahabi yake cewa ba wanda ya riga ni tambayan wannan aya wani irin albishir. Annabi yace mafarki kana iya gani mafarki na kwarai Allah ko kai mafarki ka shiga aljanna ko wani yayi maka wannan mafarki din amma ba wai albushir duk da malam bai faɗa mana bushara ake nufi ba. Ya ce akwai almukashafat malam bai ambaci wasu irin mukashafat bane domin mu gane mutum an Allah na iya masa kashafi duk tambaya zai biyo bayan wannan. Don haka ina ga ni abinda zan iya faɗa kenan mun ji cewa busharan nan na aljanna ne sannan lokaci yayi busharan nan na aljanna ne sannan kuma akwai mafarki a ru'ya salihah kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Ina fata an gane wannan tafsiri ne na Ibn Kathir lahumul bushra fil ayati dunya fi dunya ar-ru'yatu salihah yara al-abdu aw tura lahu. Ina fata an gane ko ya gani ko a gani masa ko ya gani ko a gani masa mafarki na kwarai. Mafarkin da mutum ya zo da shi dole a auna shi da iyaka na shari'a don Qur'an da hadisi su ne mahanga. Domin in ka ga wani mafarkin da ya fita iyakan shari'a wannan ijma'i za a kan rusa shi kamar da suka takawa duk abin da na faɗa an baya Qur'ani ko baya hadisi wannan babu shi. Ina fata an gane. Don haka tambaya zai biyo bayanin abin da zan tsaya kenan akai. Mala ya ambaci na to zan takata insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda malam ya faɗa yace wajen shi waliyi da ake gane shi ba sharadi bane dama sai ya kasance mai sabo. To amma mu fahimta cewa sabo wai cewa ya zama ma'asumi ne.
wannan mun yadda, amma ma'asumin da ake magana ba wanda da a cewa ba ma'asumi bane, a cewa shi ma'asumi ne ya cewa sabo. Amma sabon wani iri? Akwai sabo wanda yake shi ba zai fita kai a musulunci ba za a ji kalmar fita daga musulunci a bakinka ba, sabo ne amma kai saba. Akwai sabo kuma wanda yake fitar mutum a musulunci. Malam sai ya fayyace mana wani sabo yake nufi. Bismillahir Rahmanir Rahim. A gurguje saboda bayani nace ma ya duba tafsiri, sai kawo tafsirin Ibn Kasir. Sai yasa nace a duba tafsiri. Kaga kuma Ibn Kasir a takaice dai an san Ibn Kasir ba dan dariƙa bane. Ka ce ko wasu tafsiri ba kai kai ba shi ne ai da ma shine ai magana nake nayi. Ibn Kasir ba dan dariƙa bane, haka ne? Ma'ana ba wai ina ma inkari, na san me nake faɗa. Ibn Kasir din ayar dantanka yake, kuma ayar ma dantanka take, da kake cewa lahul bushra sai kake kawo batun aljanna. Lahul bushra bi Allah yace fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. a ru'ya saliha na ambata To a ru'ya saliha a lahira ake ko a duniya? A ru'ya saliha a lahira ne ba a mafarki. Karshen mafarki ya kare. In a ru'ya saliha ne a duniya ne, in kuma ru'ya saliha ne manzo Allah dama ya faɗa yace tana ɗaya daga cikin yanki kashi nawa na annabta. 40 da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi fada, kuma Abu ya saliya ba alaira yake ba, shi kuma Allah da ya tashi yace lahumul bushran nan dama ana batun karama ne, sai yace fil hayatid dunya. Da shi kuma amma da fil hayatid dunya wal akhirah, aljanna al akhirah, a duniya kuma karama. Magana ya fita. Ka gane? Sannan da a cikin ayan ya ce me tatanazzalu alaihimul malaika, malaiku suna sauka. Kai ka sani dai malaiku annaba suke sauka. Me yasa mala'iku suka sauka musu? Sannan kuma malam yayi batun sai na Bakar ko yake cewa Allah ya bashi karama, to ruwa da ya kawo ga Ibn Taymiyyah gashi al-Furqan, ga al-Furqan na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana cewa wa qissatu Siddiq daga cikin karamomin sahabbai sai ya kawo karaman sai na Bakar, ita ya fara kawowa. Sai ya ce lamba zaba bi salasati adiyafin ma'ahu, ya tafi da baki guda uku zuwa gidansa. Waja'ala la ya'kul luqmatan illa raba min asfaliha aksara minha. Duk lokacin da ya ba su abinci, in sun ci sun yi haka sun yi loma ɗaya, sai wata loma kuma ta bullo daga ƙasan kwana. Suka ci suka ƙoshi, bayan sun ci sun ce kawo matan sai ce abinci bai ragu ba. Haka ne sai aka ɗauki abincin aka kai wa annabi, sauran sabon annabi suka ci. Wannan yana ɗaya daga cikin karaman sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sannan kuma ka gane shi sayyidina Abubakar ai daga sunansa yana gwada ma cewa duk cikin sabon annabi babu mai karama da wali irinsa, saboda shine yake da title ɗin Siddiqiyya. As-Siddiq radiyallahu anhu. Ka je kuma ka bincika duk littattafan duniya, nan ma ban ware maka ba, da na salafa da na yan dariqa, ba a samun title din Siddiqiyya a cikin wani guri in banda a cikin waliyi. Su ma kuma waliyai sun ittifaki suka ce in an haɗe su gaba ɗaya Siddiqiyyan kowa da kowa tana komawa kan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya kamata mala ya fahimci wannan. Sannan abu na biyu, in an ce karamatul auliya ba an ce kawariqul ada ba, na san mu da malam mun yi ittifaki yadda Shehu Usman ayi. Shehu Usman al-Mujaddid al-Imam al-Haziq al-Jahabi al-Sunna, haka ne? So ga walan ma balagtu. Bayan haka walan ma balagtu, Shehu Usman Mala Abubakar Gumi, Mahmudu Gumi, shi yayi mai tafsirin walan ma balagtu, ya fassara ta da Hausa, tana na kasuwa ku nema. Mala Abubakar Mahmudu Gumi. Daga cikin karamomin Shehu Usman da yake kawo yake cewa akan karamomin sharadin waliyi, kamar yadda Mala ya faɗa sharadin waliyi. To Shehu Usman ya ce lokacin da na isa shekara 36 na kai shekara 36 sai yake cewa Allah ya yaye min wani duhu da yake fiska na wal waqra an samiyat. Shehu Usmani da yake kawo daga cikin karamunsa sai ya ce fa wajadtu hunaka, bayan ya gama kawowa nayi kaza na samu rubutu a nan dina, yace ina zaune kawai fa wajadtu hunaka sayyidas saqalaini, kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo ma sahabatu tare da sahabbai, wal anbiya tare da annabawa, wal awliya da dukkan waliyai bayan Allah sun marhabu bi, suka yi ta mun marabala ne. Wa ajilla suni ne nan ya kamata ya zama kuskuren wasali ne. Wa ajilla suni suka zaunar da ni wasahum a tsakiyarsu. Sun ma'ata gausus saqalaini, sai gausus saqalaini wa sadatul anami sayyidi Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahu, shi ma sai gashi nan ya shigo wajen. Dan ya shigo ya kawo tufafi, manzo Allah ya karbi tufafin ya mika sayyidina Abubakar, ya mika sayyidina Umar, ya mika sayyidina Usman, ya mika sayyidina Ali, aka mika wa Annabi Yusuf. Bayan Annabi Yusuf ya karba ya dawo da sayyidina Abdul Qadir bayan ya karba, sannan sai ya zo yayi wa Shehu Usman Nabi. Wannan yana ɗaya daga cikin karamomin da suke faɗa in dai wali ne ya kamata a same shi da karama. Sannan daga ciki kaɗan ga wannan saura minti da to daga cikin karamomi gashi, daga cikin karamomin da nake so malam, alwabilus sayyibu fil kalimi dayibi.
Ibnul Qayyim al-Jawziya ya kawo karamomin waliyai cikin alwabilu sayyib ga abin da yake faɗa yace yawa ba mafarki kadai ba ka kalla ai zaka dan abin nan ba komai zai halatto ba banda tukunna abin da yake akwai shine alwabilu sayyib Ibn Taymiyyah ka cikin alwabilu sayyib da yake a cikin alwabilu sayyib yana magana malam kana dan sauna da shi afwan shi cikin kenan ta yayi to na zamu yi tambaya yanzu tambaya za shi tambaya ne yanzu tambaya za mu shiga miti amma za a bayar da yayi ya miti ya rai ya miti da tambayoyi ne shi miti a shi ne yanzu da aka bada wani da yanzu ma da zamu tambaya minti ga malami duka shi su biyu da suka ya gama sai aka yi miti yawa a'udhu billahi minash shaitanir rajim zamu tambaya ko zamu fara ku fara tambaya su ya kamata su fara a tambaya na farko da nake son diga malam maganan karama wali yana da karama shin a tafiyan na izalatul bid'a wa kawai Allah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa mu ce a yau din nan ana iya samun wali ya nuna karama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na faɗa farko, mu ahli sunnati wal jama'a, karama ba sharadi ne na zamowar mutum waliyi ba. Da dalilin da muka ta ambata na ayoyi. Shin kowane mai imani ne yake da karama? Shin kowane mai tsoron Allah ne yake da karama? Ba kowane bane. Ko cewa da mai tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Ai akwai hadithin al-Bara'u ibn Azib yana cikin musnadul Imam Ahmad. Annabi yake cewa innal abdal mu'min idza kana fi qita'in min ad-dunya nazala ilayhi mala'ikatu min as-sama'i bidul wujuh. Shine tafsirin wannan aya. Ba wani da aka ce wai saboda sako mala'iku ana nufin wani ko waliyi, magana muke inal ladina qalu mastaqamu, ba magana ke annaba ko manzanni ba. Karama ba sharadi ne na zamawar mutum waliyi ba. Ko sai na Abubakar radiyallahu anhu ba cewa ne bai da karama kwata-kwata ba, cewa ne karama nawa ya bayyana hannunsa. Wanda sai na Umar karamun da suka bayyana yafi na sai na Abubakar, yana nuna fi shi daraja, abin da nan bata kenan an fahimta. Karama aqida mu ahli sunnah wal jamaa tana nan ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashi mene alqiyama. Amma kamar yadda lokaci na bai ba, lokacin ina da tambaya ne ya time din sa ne ina son tambaya na ya an sami tambaya a gurguje. Karama tana nan zuwa ran tashin kiyama. Shi kansa wali in ba annabawa da Allah bayyana da mu'jiza ba, su ma ba su sana abun ya faru da su. Sai na Umar na ba a masallacin Annabi sallama a yakin da ya tura sojoji Iraki, sai Allah ya bayyana masa wata dabara da za a yace aljabal ya sariya, kashfu ne. Allah ya nuna masa Iraki gashi ne, yi musu magana kuma suka ji, ya san haka zai faru da shi. Don haka jama'a, kamar da malai ambaci cewa ya ba gane wali ba za a je wajen sa neman addu'a. Akwai imani da kake ga mutum da kiyaye dokon Allah kake masa zaton ya fika, wanda in mun zo magana akan tawassuli za mu ambaci wannan. Zaka je ka nemi mene addu'a wajen shi, saboda kana ga yafi ka tsoron Allah ko kusanci da Allah. An fahimta. Don haka jama'a, maganar cewa karama tana nan har zuwa tashin kiyama, amma Allah madaukakin sarki shi ke bayyanarwa, ba wai shi waliyin bane yake da zabi lokaci guda ya ga ce ina da karama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A madarijus salikina, cikin wani littafi mai suna madarijus salikina, madarijus salikina na Ibnul Qayyim al-Jawziyya, a ciki yayi mentioning wasu karamomi. Ina son malai ya fara tun da mun san duka izala matsayin Ibnul Qayyim a wajensu, mana yana ɗaya daga cikin malamai kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Daga ciki yana cewa wa akbarani ghayru marra bi umuril ba'ina taktasu bi mimma azamtu alayhi wa la yantiq lisani. Yace Ibn Taymiyyah yana bashi labarin abun da yake boye, wanda shi yana so ya faɗa amma yana zuciyarsa. Yana ganin Ibn Taymiyyah sai ya bashi labarin abun da yake cikin zuciyarsa. To wannan karama yana ɗaya daga cikin karamomin da ya rinka kawo irin su da yawa. Muna so da Allah malam
ya faɗi shi a shafi na 490 daidai. Ibn Taymiyyah yana ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsa, ya irgi wannan a matsayin karama. Shin menene matsayinku akan wannan littafi da kuma bayanan da Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim yayi? Shin ƙarya ne ko kuma a'a hakan yana iya faruwa ko kuma yaya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganar cewa Ibn al-Qayyim tabbas littafi Madarijus Salikin littafi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma almajiri ne wanda ya zauna da Ibn Taymiyyah tsawon shekaru 16. Shine babban ɗalibin da ya lakanci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim ya ta bayani game da abin da ya faru tsakanin su da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma ba wai na nufin cewa wani abu ne da yake cikin zuciyarsa da yiwuwar kana tunanin wani abu. Ina fata an gane. Allah ya kaddara in zo in maka wani bayani wanda zai dace da wani tunani da ke cikin mene zuciyarka, sai ka ce wani kamar ka san abin da ke cikin zuciyana. Wannan ba lallai sai ka rubuta, yana iya faruwa da wani. Na yi maka magana ka ce kamar salamu alaikum. wallahi kuna mun gaba ya hasken ya yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina da tambaya ne yan gajeru. A bayanin Malam Abul Fatai na farko yayi magana akan su mazhaban su Malikiya, aqidan su Ash'ariyya, duk da dai baya cikin abin nan amma ya kawo. Ina da tambaya akai, shine abinda muka fahimta da mazhaba shine addini ne gaba daya. Addini kuma ya kunshi ayyuka, ya kunshi aqidu da sauransu. Shin me yasa aka zaɓi fiqhun Malikiya kawai aka bar aqidan Malikiya aka je can kuma aka are aqida? Tambaya na farko. Tambaya na biyu, shine shin Malikiya ba ta da aqida ne? Ba aqida a Malikiya ne aka an dai gane tambaya. Sai tambaya na biyu, a bayanin sifofin waliyai. A'a kaɗan ne guntaye. A ci gaba ya ci gaba Na zauna guntaye ne. A cikin ta'arifin waliyai, daga cikin wasu malamai da ka kawo, an ce sharadin waliyai ya zama al-mu'ridu anil lazzat wa shahawat. Ina buƙatar hujja tunda asali shine Qur'ani, hadisi, sannan kuma yawa. To shikenan, na'am, ka gama shi? Na'am, sai kuma tunda ka fara maganar gyara. Wannan kuma to gyara. Tunda ya fara maganar gyara. Gyara. Akwai wurin da ya karanta an yukashifa. Sai kuma ya fassara da ma'anan ana yaye masa. So ya kamata an yi kashifa ne ko an yi kashafa? Akwai bambanci tsakanin ana yaye masa da yana yaye. An yi kashifa shi yake yayewa kenan. Wannan kenan. Sannan kuma ayan nan ka karanta rutban kai sukun bi taskini da wanda fata ne. To na gode. Masha Allah. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin ka fara wai. Malam kai wai. Na farko ana batun gyara ko? Alhamdulillah ba wani girman kai, ba wani wanda ya wuce ya karbi gyara. Mukaddara a hakan na faɗa, na gode da gyara, kai ma bari in haɗa muku ga gyara na biyu, kai ma gashi. Wajen da malam yace na farko ya kawo hadisi yace aljabalu ya sariya, ba haka bane. Aljabala ya sariya. Shubun ya latta zai. Sa'annan kuma da malam ya tashi. In an yi min hayaniya ba lokaci na ba. Wa min usuli malam sai ya kawo yace bai daga cikin sharadin karama mutum ya zamanto waliyi kai ya zama yana da karama. To ga Ibn Taymiyyah a cikin al-aqidatul wasitiyya malam ka daina guntun surutun nan kana mun tashwishi shi. Ga Ibn Taymiyyah ce al-aqidatul wasitiyya yace wa min usuli ahli sunnati yana ɗaya daga cikin tushe foundation na ahli sunna. Ba lokaci na suka yi wani tambaya zai amsa aka ce mana to ka zauna mana zai amsa yanzu ai an ba ta sami ya ce shikenan bari ya isa ya ce a amsa mai tambayoyinsa ko mu muna intima'i mun ce mazhaba malikiya ko sai ya kawo batun mazhabobi. To abu na farko da aka sani shine kace mazhaba, haka yace mazhaba shine addini. A'a haka ne. Me kace? Na ce mazhaba
ya kunshi addini duka da aqida da ayyuka Eh. abin da ya shafi fiqhu da kuma abin da ya to shafi malam aqida. na farko bari baka lissafi na farko ka je ka duba dukkan littattafai an ce al-asha'ira har in kan ce an ce al-asha'ira su waye al-asha'ira al-asha'ira su ne al-ahnaf hanafiyawa an gane hanafiya suna bangaren maturidiyya wasu su ana samun asha'ira a ciki sa'annan sai malikawa sai wanne sai shafi'awa banda hanbaliyawa wannan kawai zaka cire hanbaliyawa suna ke kiransu da alul hadisi in ka je ka duba alfarqu bainal firaq insha Allah zaka samu bayani bit tafsil a ciki ya kawo bangarori na musulunci sannan ka zo kana magana mazhaban mu malikiya mana malikiya ne kuma tare da imam malik ba ash'ari ne aqidarsa ta ash'ariyya ce aqidar imam malik ash'ira ne dan haka zaka zo kana magana zamu zo a nan insha Allah cikin nukudar da zamu shiga gaba gurin tajsim zamu tabbatar zamu ga haka zamu ga mazhaban imam malik shikenan na amsa tambayar sa wannan na amsa a tambaye shi ka tambaye shi kai nake tambaya kai ya nake alƙali kai fa ba kai bane mai tambaya ga mai kusan nan ya karka sa bakin ka ga wanda ya tambaya nan kai ka bar Allah ba ta ga wanda ya tambaya bai ce komai ba kai kana so baki kana alƙali fara sayarwa yawa sai almuridanil lazzati wa shawati almuridanil lazzati wa shawati ko sai ya kawo to ina tsammanin almuridanil lazzati wa shawati din nan kaman shul islami ya faɗa ina alfiraq in ka duba alfiraq insha Allah ka gani saboda ka bari yanzu mana kai yanzu ba challenge kake yi ba in na amsa ma ya rage maka je ka duba ana son kai ka sai ko masu sauraro sabin nan ba challenge dina kake yi ba shine nace ma almuridu anil lazzati me ka sai ka fahimta daya hujja nake so a Qur'ani shine hujja a Qur'ani a hadisi shine kai ka fahimta kai shiru ba wanda yawa malamin nan bai kamata ka fahimta shikenan almuridu anil lazzati sai ka fahimci mai cewan almuridu anil lazzati wa shawati allazati wa shawati ya ka fahimce su suna fahimtar cewan allazati wa shawati mutum ya sa riga kaskantacciya ya fito kaza ya zauna kaza in haka ka fahimta ba shine almuridu anil lazzati wa shawati ba wannan allazati wa shawati shine abin da zake zuwa wa mutum na sabo a zuciya na kaza kana son sha'awa kana son kai kaza kana son kai kaza ka saba wa Allah sha'awa ne da allazat to wannan shi malamai suke so ka kawar da kai akai ba yana nufin almuridanil lazzati kanna ci nama mai daɗi ko kanna sa riga mai daɗi ba kanna da haka ne da ba za ka gamba wannan yanayin ba alhamdulillah sannan abu na biyu malam yayi magana sai yake cewa sun faɗa sun ce wai daga cikin karamomin waliyai sharadin waliyi ba za a same shi yana da karama ba to ibnu taymiya a cikin ba za a sami wali mai karama ba sharadi ne na wali ba sharadi ba na zama wali karama ba sharadi ne na zama wali ba to ga ibnu taymiya cikin al-aqidatul wasitiyya ya ce wani usuli ahli sunnati yana ɗaya daga cikin usul na ahli sunna at-tasdiq bi karamatil awliya gaskata karamomin waliyai sai ya ce me wa ma yujrillahu ala aidihim min khawariqil adati da abin da Allah yake gudanarwa a hannayensu na khawariqul adati ya rage ma sai ka je kuma ka tambayi ibnu taymiya me khawariqul adati wannan shine da haka wali dole ya zama yana da wannan karamar in irin waliyin da muka yi magana ne akai muna irin waliyin da muke magana akai dole ya zama yana da wannan sa'annan bayan nan malam ya kawo daga cikin kankanin lokaci gashi yana cewa ibnu taymiya yana faɗa na'am afwan yana faɗa a cikin wannan littafin a cikin alwabilu as-sayyibu min al-kalimi at-tayyib yana faɗa a cikin alwabilu sayyibu min shafi na 67 yace wa kunna idza ishtadda binal khawf ibn al-qayyim yace wa kunna idza ishtadda binal khawf in tsoro ya tsananta a gare mu wa sa'at min az-zunun zace suka dinga munata a gare mu az-zunun yace wa sa'at min az-zunun sai yace wadaqat binal ardu kasa ta yi mana kunci aka yi nahu sai mu zo gurin ibnu taymiya in sun shiga bala'i gurin ibnu taymiya suke zuwa amma ba nan ne mallin shaykhin ba yana gaba yace fa ma huwa illa anna raw daga mun ganshi wa nasma'u kalamahu fa yaza shikenan alhamdulillah masha Allah malam wannan magana no wato ya karasa ne in karasa ne an karasa magana ne ba san me yake nufi malam to shine shi ne ce ban karasa ba mun kara masa minti biyu kai ma minti biyu fama huwa illa an narahu
yace daga zaran mun ga ibnu taymiya fa ma huwa illa an narahu, daga zaran mun gan shi sai yace wa nasma'u kalamahu, muka ji zancensa fa yazhabu zalika kulluhu, wannan abin da muke ji na kunci da me sai ya tafi. Sai yace wa yanqalibu in sharahan, ya zamanto wani in shirahi aka samu wa quwwatan wa yaqinan wa tumaninatan, a samu kuwa da yaqini da tumanina. Ga mahallin shayi sai yace fa subhanallazi ashhada ibadahu jannatahu qabla liqaihi, tsarki ya tabbata wa fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqaihi, tsarki ya tabbata wa ubangijin da ya nuna wa bayinsa aljannarsa kafin mutuwarsa. Yana daukan ibnu taymiya shi kansa a mazaunin aljanna ne anan, kai ma ina so ka tashi. Wannan yana daga cikin karamomi shine me, gaba ɗaya ma ba ka shiga aljannan ba, ka ganshi a mazaunin cewa shi kansa aljanna ne. Minti biyu na yi? So sa'an nan yana ɗaya daga cikin, bayan haka kamar yadda malam ya kawo a ciki yake cewa an tambayi ibnu taymiya, da aka tambaye shi ibnu taymiya aka zo ana yaƙi, musulmai suna yaƙi da tar, sai aka ce ibnu taymiya daga cikin karamominsa, ibnu taymiya yace ya rantse so 70 yace musulmai su za su yi nasara, fa yuqalu lahu qul insha Allah, kace insha Allah so 70 ana cewa kace insha Allah, yace insha Allah tahqiqan la ta'liqan, na ce insha Allah ta haƙiƙan dole sai Allah ya yi, la ta'liqan, ba na yi ta'allukin abin da insha Allah bane. Wannan yana ɗaya daga cikin karamominsa, daga cikin karamominsa har ya kai yana yi wa Allah dole. In an zo sai a yi mana bayanin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana da aka kawo na Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ina fata an gane. Ibnul Qayyim Allah madaukakin sarki ya masa gafara, yayi magana akan cewa wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at minna adh-dhunun wa daqat bina al-ardu atainahu. Bayanin da yake ba irin yadda malam ko bayani bane. Duniya ta kai mutum kunci, hankalin mutum ya tashi, ya ji zuciyarsa tana fisgan shi, amma akwai malami wanda ya maka wa'azi, ya maka nasiha, abin da ke magana kenan. Sukan je kurkuku je Ibn Taymiyyah domin su ji wa'azin shi, su ji nasihan shi, sai ya musu wannan kunci da suke ji, da fisga da zuniya take musu, cewa da yake yi godiya tabbata ga Allah wanda ya nuna wa bayinsa aljannarsa kafin mene. Ibn Taymiyyah na cewa, Ibn Qayyim cikin wannan littafi Al-Wabil Sayyid, sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah taqaddasa Allah ruhahu yaqul inna fi dunya janna, a cikin duniya akwai mene aljanna, wanda bai shige ta ba zai shiga aljanna la'ira ba. Me yake nufi da wannan aljanna? Nutsuwa da Allah ke saba wa dan adam a zuciyarsa, karfin imani da kwanciyar hankali, kamar yadda yana kurkuku yana cewa ana jannati wa bustani fi sadri, aljanna na da gona na. Aljanna me take nufi ne? Gona ta nufin lambu, yana nufi ita jin daɗin sa da nutsuwarsa yana cikin mene zuciyarsa. Da haka ba wai yana magana ne akan wai aljanna wai cewa kaza ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. To jama'a assalamu alaikum. Akwai sauran minti da. Assalamu alaikum. A'a, bai ce tambaya. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda malam yake yayi ta kokarin kawowa a ciki, akwai abin da aka tambaye malam da ya taso sai ya ce ya karanta, musamman maganarsa na ƙarshe da ya faɗa sai ya ce ka je ka duba. Mu bambanta cewa tambaya da kuma abin da yake a ciki. Tambaya shine in an tambaye kai ka ce mun je in duba, in kuma kana son kai magana ne to sai ka faɗi ka karanta shi. To alhamdulillah, insha Allah jama'a, dama a wannan zama da muke yi ba wai za a ce wane ko ya kure wane kowa, kamar yadda muka faɗa farkon shaɗi. Saboda haka wannan maudu'i an riga da an yi treating ɗinsa, ya rage wa sauran jama'a kowa ya je ya duba ya ga ina ne ya fi fahimta kuma ya karatu. Yanzu nan gaba za mu ci gaba da maudu'inmu na gaba, da kai tsaye za mu shiga maudu'i na gaba insha Allah.